anya ni twa twa shere wo ma mbo mu na ba ne yi bi nye ba sha betenti yara so yara amaka ni you are meant to die. Ya yala aya la shalin mai umma dar ma dar zayya liman bi salma kana ta fini ba sha mbar mun nan ban saka ba nan mallan nan targa ai kuma sha biyar biyar lanzo ba sha ada deka alafe ka pusir ma yau kuwa kallan yala son tima na be gombe mun na susun kayo Pasha! Mandi nya vya dengare nya nya vya wo. Nya mata yo korle ni vuri wae. Pasha! Pasha! Nga yara ni vuso if you hunted me I would tell you ma. Warba mama manambara. Pasha! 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 Pasha!